alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 22 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444 wanda daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2022. Yau kudubanmu za ta yi mana magana ne akan haƙoƙin yara akan iyayensu. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Muna masu neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukan da munanan ayyukan wanda Allah ya shirya babu wanda zai fatar da shi. Haka wanda Allah ya fatar babu wanda zai shirya da shi. Ina mai shaida babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa sa ne manzansa. Bayan haka ya ku mutane, lallai ɗaya da muke gani amana ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mana, kuma sa'annan ni'ima ne daga Allah subhanahu wa ta'ala gare mu, wanda Allah ya azurta shi da ƴaƴa ko yaro, ba hakika Allah ya bashi alkhairi ne girma. Allah madaukakin sarki yana cewa mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, kuma yana halittar abin da ya so, yana ba wanda ya so daga cikin bayansa, ya ba shi mata, haka nan kuma wasu ya ware su ya ba su maza, ko kuma wasu ya haɗa musu da mazan da matan, sa'an nan ya sanya wani kuma ya zama bakara ne wato mare haihuwa. Lallai Allah maɗaukakin sarki masani ne kuma mai iko ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana son in ya ba mutum ni'ima ya zama to mai gode masa, da haka wannan ni'ima na ƴaƴa wajibi ne mu zama to masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala gare shi, saboda sai ya ƙara mana in muka yi haka. Allah maɗaukakin sarki ke cewa idan kuka gode mu to zan ƙara mu, sa'annan idan kuka kafirce mu wato kuka bacicce mu to lallai azaba ta mai tsanani ne. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗi ta bakin annabinsa, da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi sai kuma da maganar annabinsa yake cewa ka ce da su ku nemi gafarar ubangijinku, lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai gafara ne, kuma zai sauko muku da ruwa daga sama mai yawa wanda zai amfani ku, kuma ya ƙara muku dukiya da ƴaƴa, sannan ya sanya muku gonakai wanda za ku rinka nomawa, kuma ya sanya muku korama a ƙarƙashin wannan gonakan wanda za su zama su da shi kuke shayar da waɗannan shukan da za ku samu na amfani. Me yasa ba za ku kasance masu wato neman daraja da girman Allah subhanahu wa ta'ala ba? Alhali Ubangiji ya halicce ku wato tabaka bayan tabaka. Yana daga ciki, suka ce yana daga cikin wato wannan ya kasance mutum ya tsayi da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wajen ganin ya yi abin da Allah yake so da shi. Allah madaukakin sarki yake cewa lallai ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne gare ku. A wajen yake cewa ranar da dukiya da ƴaƴa ba sa amfani sai wanda ya nema Allah da fitaccen zuciya. Wannan yana nuna mana lallai ƴaƴa ni'ima ne
amma ba in mun bi ta hanyar da za su zama sun amfani mu. Ni'ima ne asali amma wasu suna juyar da shi sai zama sun koma waɗannan ƴaƴa sun koma fitina gare su. Hakika ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku game da kiwon da aka ba ku. Daga ciki yake cewa mutum da kake gani shugaba ne a gidan shi kuma za a tambaye shi game da wato haƙƙin wannan iyalan gidan nasa a nan tashin alƙiyama. Haka ita ma matan gida a gidan mijinta lallai shugaba ce kuma za a tambaye ta game da wannan kiwo da aka bata. Da haka yana daga cikin ƙarƙashin uwa ɗin da uba da suke shugabanci a gida akwai ƴaƴa, kuma kaga in ba a sauke waɗannan haƙoƙi na ƴaƴan ba to lallai za a tambaye mutum in bai da amsa da tashi alƙiyama to ya shiga uku. Allah ka tsare. Ya ku ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka sani lallai iyaye suna da haƙoƙi akan ƴaƴansu, to haka ma su ma ƴaƴan suke da haƙoƙi akan iyayensu. Yana daga cikin haƙoƙin na farko koyar da ƴaƴa aƙida wanda take ingantacciya, lafiyayyar aƙidan magabata na gari, aƙidan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu akai suka mutu akai. To wajibi ne dukkan wani uba ya koyar da yaransa wannan ita ce abin farko da ya kamata ka dasa ma yaranka a cikin zuciya. Saboda faɗin Allah, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa babu wani ɗa da za a haife shi ba ce an haife shi akan sarki, akan fidira, akan zuciya kubutacciya wanda take mai miƙa wuya ga Allah wanda za ta bauta ma Allah. Ina za a haife ita babu wani wanda zai cakuɗa da ita tsantsan tauhidi take da shi. Yace iyayen wannan yaro da aka haifa su suke mai da shi da Yahudi ko Banasari ko makamancin haka, saboda su za su koya mai. To ashe kai a matsayin ka na musulmi, tunda haka ne kai za ka tarbiyyantar da wannan yaro ka ɗaura shi akan aƙida na gari. Sannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake kawo mana maganar Luqmanul Hakim yake cewa tana lokacin da Luqmanul Hakim yake cewa ga ɗansa a lokacin da yake masa wa'azi yake cewa ya kai ɗan ɗana kar ka yadda kai shirka ga Allah, domin lallai shirka babban zalunci, babu laifin da ya kai zalunci girma irin na shirka. Kuma ya ci gaba da cewa lallai an yi ma ɗan adam wasiya game da iyayensa guda biyu game da kyautatawa gare su. Sun ɗauki wato uwansa ta ɗauki cikinsa wahala akan wahala da kuma shayar da shi shekara biyu har zuwa da ya ƙarshe wajen da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo mana na wato wa'azi da ya rinka ma wannan ɗan. Kaga me Luqmanul Hakim yake son ya ɗaura ɗansa shine ya fara koyar da shi abu na farko mai tauhidi, aƙida ingantacciya wanda ita ce foundation ɗin da dukkan wani aiki zai zauna a kai. Har ya zo ya rinka biyo da shi daga wannan sai wannan, yana ta masa wato tarbiyya, yana koyar da shi abubuwan da suke haƙƙi a kan shi wanda Allah zai tambaye shi. Don haka na biyu, umurtan yaro da kyakkyawan aiki da ɗaura shi akan ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hana shi dukkan wani abin tun daga shirkan har zuwa sauran laifuka da abubuwa na sharri dukkan nisantar ka hana yaron ka daga aikatawa. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani ku tseratar da kawukan da iyalan daga wata irin wuta wanda makamashin wannan wuta su ne mutane da duwatsu, kuma akwai mala'iku akan wannan wuta waɗanda suke masu kauri masu tsanani, ba sa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba ce za ka same su masu bin umarnin Allah ne, masu aikata abin da Allah ya umarce su. Sannan da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku umarci ƴaƴan da yin sallah alhali suna ɗan shekara 7,
sannan ku dake su akan yin sallah ɗin in ba su aikata ba in sun kai shekara 10 kuma sannan ku raba su a shimfiɗa. Lallai yana daga ci kuma abu na uku kyautata tarbiyyarsu da ladabtar da su da koyar da su gaskiya da kyawawan halayya da halaye da karamci da kuma nesantar da su daga ƙarya da munanan halaye da zama da mutanen banza dukkan nesantar da 'ya'yanka daga wannan da kuma wato ƙoƙarin hana su zake ma wasanni wanda bai kamata ba. Wasan kuma da ya kamata ya halatta a musulunci to kar ka zama to ka saki yaron ko da yaushe shi cikin wasa ne, a'a ya zama to ana tsara ana duba bakin gatari. Wasan ma yana da nashi lokacin, kada ya zama to lokacin da ya kamata yana karatu ko yana wani aiki na abin da zai amfana da shi duniya da lahira kuma ya kasance cikin wasan. Don haka lallai wannan ko yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, saboda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku koyar da ƴaƴanku ilimi sa'annan da iyalanku sannan ku ladabtar da su akan haka. Yana daga cikin wato tarbiyya akwai ladabtarwa na zara ido da duka wanda yake bai wuce na shari'a ba. Akwai mizani na shari'a akan duka da sauransu da ladabtarwar duk yana daga cikin tarbiyya, ba kamar yadda turawa yanzu so suke gurɓata mana tarbiyya. Sai ka samu a ce wai makaranta a'a ba ko tsawa ma ba za a ma yaro ba duka, a'a yana daga cikin ladabtarwa. In dai har za a ma yaro tarbiyya akwai duka a ciki, akwai kuma akwai tsawatarwa. Amma yanzu an zo an sun gartar da yara sai ka ga yanzu yaro wai ba za a mai wani ma makaranta in ya kuma wani malami ya da ma wani yaron tsawa shi ke ya bar an kore shi ne. To kaga wannan lalacewa shi yasa muke ganin abubuwan da ba daidai ba a cikin al'umma, saboda yaro in ka bar shi kullum ba zai daura akan sai ce, in dai ka bar shi sai abin da ran shi yake so ko kai babba ne. Ai Allah ya ce zuciya tana yawan umarni da albasha. To dan haka sai mun yi wannan. Dan haka yana daga cikin wannan kuma za mu ga ka duba makarantar da za ka kai yara. Ba wai to ya je ne a bantare makarantar ai wallahi turanci sai ka zaɓi duk wani abu to ya je duk ya gama duk ya samu abin da ka kaddara ma bai lalace ba, duk ya samu abin da ake so. To amma ba ilimin addinin ba zai ga daren ba. Da haka duk wannan kashe mai makonan kuɗi da kai ba zai amfani ba, dan bai san Allah ba, bai da tarbiyyar da zai san matsayinka. Saboda ka kai shi wajen masu gajeren siket ne da abin nan, kuma shi yaro kar ka manta duk abin da malamin shi yake kai ba ma malamin shi ba, ko da a unguwa ne in ka ga in yana ganin mutane yanayin yadda suke ɗabi'antar da rayuwarsu suke gudanar da rayuwarsu ba sai an ce mai koya ba, automatic zai ga abu ne mai kyau. Wannan na a ce dama wannan malamin shi ne yana ganin shi a matsayin uba ne, abin koyi ne, ba sai ya ce mai koya ba. In malamin kila gashi nan mai can kone da askin kaza ya abin nan da wani shigan banza, haka zai ga wannan abin shi ne mai kyau, shi ma da haka zai taso. Da yar guntun suke ɗinta ne da kaza shi ma a haka za ta ga abin koyi. Da haka kai da kanka da kuɗinka da komai ka kashe ka koyo ma yaran ka mummunan tarbiyya. Da haka wallahi ba wai ilimin kawai ka je su ma makarantu na wanda za ka ga akwai tarbiyya akwai shiga na kamala mutanen kirki, kuma wallahi duk abin da ake samu a can ana samu. Amma ruwan shaidan sai damu mu kai ga wayancan. Da haka yana daga ci kuma wato yin adalci tsakanin 'ya'yan. Kar ya zama to kana da 'ya'ya da ɗaya ka zo kana fifita wani a tsakanin su ko kana fifita wasu, lallai ka kunna wutan gaba wanda za ka bar baya da kura, ko ka bar duniya za ka bar baya da kura kuma kai ka ja. Wanda yana daga ciki wancan sanannen hadisi na Nu'man bin Bashir da babansa ya masa kyauta, ya zama to har sun je gaban manzon Allah aka yi shaida, manzon Allah ya ce duka ƴaƴanka kamar haka irin wannan kyauta, ya ce a ya ce
kamar yadda kyautar na a wata ruwaya ce ni ba na shaida akan zalunci ka nemo ni a maka shaida. A wani ruwaya ce ku zama masu adalci a tsakanin 'ya'yanku. Don haka yana daga cikin har ila yau kyautata masa suna, ka sa ma yaron ka suna da kirki, suna da zalimi. In ka sa ma yaron ka mummunan suna zai tasiri a kan shi. Haka in ka sa mai suna kyakkyawa to shi ma yana da tasiri. To yana daga cikin haƙƙin da ka sa mai kyakkyawan suna. Sa'annan yana daga ciki wato sa ko mu ce yanka masa haƙiƙa in kana da shi, wato ragon suna da kuma gaggawa wajen masa wato kaciya yana daga ciki duka ka masa haka. Kuma sannan yana daga cikin wato wannan tarbiyyar lallai mutum ya zamanto ya rayar da yaran, ba ya zamanto mai kashe su ba ta hanyar kashewan. Yana daga ciki ta hanyar yawan aboshin ko kaza da kaza da kaza da kaza da yawanci yanzu ake kashe 'ya'ya ba tare da haƙƙi ba, wanda yake ba tare da kuma mizani na shari'a ba. An koma bangaren jahiliya sai dai kawai da wani sabon salo. To wannan shi ma yana daga cikin haƙƙoƙin su ɗayan, domin kar ka ɗauka wayanka ne ke ci da kai, domin yawanci yanzu dama tsoron kar ka talauce ne ko tsoron kar saboda tsoron talaucin da kake ciki kana gaba za ka yi arziki ba. Shi yasa Allah ya toshe ko ta kowane kowa ya ce kar ku kan zama to masu kashe ɗayanku saboda tsoron talauci, kun muke azurta su da ku. In kana ganin kai talaka ne to kar tsoron wannan ai kai mai kuɗi ne, kar ka ɗauka cewa wannan 'ya'yan su za su sa ka talauci. Sannan a ɗaya kuma ɓangare ya ce kar ku kashe 'ya'yanku domin talauci, don kar ka ga kana cikin talauci ka ɗauka wai yanzu ta da 'ya'yan shi ne zai abin da a'a. Don haka ko da yaushe ka bi mizanin shari'a kafin ka ce za ka yi abu da ka. Ya kuma uwa yana daga cikin sakaci na sashin iyaye, musamman iyaye mata, yawan tsinewa da zagin 'ya'yan yana daga cikin babban sakaci da kuma kuskure wanda za ka ga iyaye na yi, domin addu'a iyaye a kan ɗansu to kamar yankan reza ne. Don haka ne kokari mu zartar da iyayen mata, musamman su da suke yawan tsinewa, domin yana daga cikin abin da manzon Allah ya ce yana yawan kai su wuta, yawan tsinewa. Mun gane ko da kucce ma mazajensu. Sannan da kuma sakan yara su zama to suna aikata abin da suke so. Shi yasa za ka rika ganin abubuwa yanzu sai ka ga yaro wai ita yanzu ma sai ka ga wai mace tana friendship da wanda yake ba musulmi ba, har ta zo a ce ma ya kai ga aure. Shi kuma wayan suka gama har saboda wai san ƴaƴan, ai tunda abin da suke so kenan, aka ga abubuwa mana su kan gado ya taso cikin musulunci komai nashi, amma yanzu iyayen shi ko ƴaƴan shi suke juya shi. Abin da suke so shi kenan shine yanzu shi ma abin da zai suna gaba su ya mika ma wuya, maimakon mika ma Allah wato wuya, ya mika ma Allah wuya sai yadda ya da shi. To yanzu ƴaƴan shi su ne sai yadda suke da shi. Dan sun yi wuta ne shi ma ya yi wuta. To wannan sakacin ne kada ce in ma ya sake shi yana zuwa masallaci, amma yaran shi ya sake suna abin banza, kada ya ɗauka zuwa masallacin shi shine zai tsira da shi. Sai sun jawo shi saboda haƙƙin shi ne ya yi sakaci. In sun je za su je wutan nan, ai tana da shi ne mai koya musu abin da za su aikin da za su je aljanna. Tun da ya yi sakaci ba ya yi iya kokarin shi ba da ba zai wuce ba. Da haka yana daga ciki kuma yadda za ka ga wani dukkan abin da yaro yake so ana bashi, ko kuma ya zama to an shigantar da yaro da wasa da sauransu, ko kuma yawan wato jingina su da wato mutane marasu kirki. Mutum wannan sakaci ba karamin abu bane, ko a gidaje ko da ɗan uwanka ne. Kar ka ce yanzu ba a magana wai ko dan dangi, ko dangi ne kaga mutum ba mai tarbiya bane, yaron bai da tarbiya ya lalace, ba wai ba magana a to ai dan uwan shi ne shikenan a sake shi, ya za a yi? A'a, ba a haka. In shi ya lalace a yi kokarin gyara shi, ba a hada su ba. In ba zai gyara ba to a bar ɗaya ya gyara. Gara shi a da matsalar da kada ya zai gurɓata ɗaya. Mun gane ko gurɓataccen abu ne. Yanzu kana da tumatir in guda ɗaya rufe, ko ka tsame shi a yi ƙoƙarin yadda za a gyara sauran ko a gyara shi. In ko ba zai, in ka bar shi a ciki ba
zai rubar da sauran ko to haka ya kamata. Da haka wannan dai a takaice shi ne wato domin yana daga ciki an zo wajen Umar ɗan Khattab ya kawo ƙaran ɗan shi akan ya munana masa. Da Umar ɗan Khattab ya kira yaron ya turce shi akan me yasa yake munana ma kuma sai yake cewa shi ya amiral mu'minin su ma yara suna da wani haƙƙi akan iyayensu kuwa yace yace to faɗa mun mana sai yace ya kyautata wajen zabo masa uwa ya koyar da shi littafin Allah ya sa masa kyakkyawan suna. Da ɗan ya tashi ba da amsa ya ce to wallahi ba ko ɗaya da wannan yanzu. Na farko dai suna na mummunan suna ya sa uwata wata ballagazazziya ce daga can ƙabilar wato daga cikin majusawa ya ɗauko wata gatanan ba ya zaɓo mu uwa na gari bane, sannan sunan da ya samu mummunan suna ne, sannan bai karantar da ni ko harafi ke wani littafin Allah. Sai ce to ashe kai ka fara munana masa ka tozarta shi kafin shi ya maka. Da haka ne ya kokari mu tsaya ga haƙoƙin ƴaƴanmu akan Allah ka ba mu ikon tarbiyyar ƴaƴanmu wanda ka ba mu kuma Allah ka ba mu ikon tarbiyyar su wanda kuma za ka ba mu kuma Allah ka ba mu masu albarka. Allah ka shirya da mu hanyar madadinciya masu buƙatun alkhairi Allah ka fi mu sani Allah ka biya ma kowa buƙatun san alkhairi ka tattuma Allah ka fitar su ka gafarta musu kuma ka sa mu kyakkyawan farko marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya mu kuma ka ba mu ikon aiki da lafiyar wajen bauta maka. Shugabanninmu Allah ka shirya da su hanyar madadinciya sai abin da su da shi kasar mu kuma Allah ka kama da lafiya ka ba mu kwanciyar hankali kawai wanda dukkan wa'annan kuma zaɓe da za a yi a nan gaba Allah ka zaɓa mana shugabanni da gari wanda suke son ka suke bin umarnin kuma suke son suke tausaya mana. Allah ka shirya da Muhammadu ya ce a yanzu dai muna buƙatar taron su ga wanda yake da shi kamar yadda muka ci gaba da sa a can gaba muna son sai mun gire titi. Allah ka shirya da إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد أيها الناس أن الأولاد أمانة ونعمة الله عليكم ومن رزق بالولد أو الأولاد فقد رزق خيرا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وإن شكرتم الله على نعمه زادكم منها لقوله تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقوله وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أدوارا. ومن وقار الله تعالى القيام بحقوق هذه النعمة. قال تعالى إنما أموالكم وأولادكم فتنة. وقال أيضا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. يا أخي المسلم كما علمت أن الوالدين لهم حقوقا على أولادهم من بر وطاعة وإحسان ونحو. وكذلك أن الأولاد لهم حقوقا أيضا على والديهم الذي وجب عليهم أداؤه لهم. ومن هذه الحقوق ما يلي: الأول تعليمهم العقيدة الصحيحة عقيدة السلف الصالح لقوله صلى الله عليه وسلم
ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه رواه مسلم. وقول الله تعالى وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم إلى قوله إن آخر الأصوات لصوت الحمير. الثاني أمركم بالمعروف وحملهم على الخير والطاعة ونهيهم عن المنكر وتجنيبهم الكفر والمعاصي والشرور من قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا وأنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ولقوله صلى الله عليه وسلم مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 واضربوهم عليها وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المبادئ. الثالث تحسين تربيتهم وتعليمهم الصدق وأخلاق الجميلة ومكارم الأخلاق ومجالسة أهل العلم ونهيهم عن الكذب وسوء الأخلاق ومجالسة أهل البطالة واللعب لقول النبي صلى الله عليه وسلم علموا أولادكم وأهليكم الخير وأدبوهم. الرابع إنفاقهم ومعونتهم الواجب. قال تعالى والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من آل 3 بنات فأدبهن وزوجهن وأحسن إليهن فله الجنة. الخامس الأدب والمساواة بين الأولاد في الآباء والمحبة لما روى البخاري ومسلم عن النعمان بن بشير رضي الله عنه أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني نحلت بني هذا أي أتيته غلاما كان لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل ولدك نحلته مثل هذا؟ قال لا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فارجع. وفي رواية فاشهد غيري فإني لا أشهد على ذوي. وفي رواية اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. السادس تحسين الاسم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنهم تدعون بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم. السابع والثامن الحقيقة والمبادرة بالختان لأنه من السنة. التاسع الدعاء لهم بالصلاة والهداية والبركة لقول الله تعالى واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ربي. وقوله رب هب لي من الصالحين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الجليل الحميد واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان من تفريط بعض الوالدين ولا سيما الامهات لعنهم لاولادهم والسكوت على قبيح عليه وفش لسانه واعطاه كل ما يحب. أيها الناس جاء رجل إلى عمر رضي الله عنه شكوا إليه حقوق ابنه فأحضر عمر الولد فأدبه على حقوقه لأبيه ونسيانه لحقوقه. فقال الولد يا أمير المؤمنين
الولد حقوق على أبيه؟ قال عمر بلى. قال فما هي يا أمير المؤمنين؟ قال عمر أن ينقي أمه ويحسن اسمه ويعلمه الكتاب. قال الولد أن أبي لم يفعل شيئا من ذلك، أما أمي فإنها زكية كانت لمجوس، وقد سماني جولا ولم يعلمني من الكتاب حرفا واحدا. فالتفت عمر إلى الرجل فقال له جئت إلي شكرت حقوق ابنك وقد عقدته قبل أن يعقق، وأسيت أو وأسأت إليه قبل أن يسوء إليه. فاتقوا الله عباد الله في أولادكم، لأن الله سبحانه وتعالى وصانا بهم بقوله يوصيكم الله في أولادكم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عليك، تبارك ربنا وتعاليت. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم. Abin da aka samu sati wuce zuwa yau a samu dubu da uku a cikin akwati an samu dubu shida da biyar, sannan a banki an sami naira 17,000 waɗanda suka sa a banki. Akwai wani bawan Allah da ya samu sati na juma'a ya sa, sannan akwai wani bawan Allah shi ma ya samu sa 5,000 shi ma ya sa. Haka ne shi ma wani bawan Allah kuma shi ma ya samu sarki da ya sa, sannan akwai ɗan wani zai su ma'ana Usman da ma ta sa biyu, sannan akwai kuma Abubakar ta asibi ya sa naira 2,000 sai kama inda da wasu ke kwashi da uku. Allah ya sa da kawo su da alkhairi da sauran masu ilimi da masu taimaka da suke da ƙarfinsu da dukiyarsu da dabarunsu da shawarwarinsu. Allah ka shirya.